Tare da mu a shirin zango da masoya. To mai kallo da sauraro barkamu da saduwa a shirin zango da masoya. Kamar da ku sani ni ne naku Bature Zambo da kuma Hafsat Ibrahim. Idan mai kallo da saurare yana tare da mu, muna nan ne a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na zango da masoya. Shirin nan da yake kawo muku ɗawainiya ko kuma zan ce duk wasu harkoki na Adam A Zango, wato wasannin da yake gabatarwa a wurare daban-daban, ko a lokacin biki ko a lokacin gala ko show da dai sauransu duka, ko kuma yadda yake shirye-shiryen fina-finansa da kuma duk wasu abubuwa da dai ya shafi harkokinsa. A Hafsa, akwai wani abin da ya ban mamaki a lokacin da Adam Zango ya tafi gabatar da wasanni a Ghana a lokacin bikin sallah. Akwai wani gari ko kuma zan ce anguwa ne wadda ake ce mishi kasuwa. Wannan wurin an saba musu alkawari da yawa idan jarumai suka shiga a ce musu za a kawo muku su wurin, saboda gaskiya akwai mutane mu da yawa a gurin wanda suke sauraron waƙoƙinmu na arewacin Najeriya da kuma fina-finanmu na Kannywood a wurin da yawa. Amma kuma da shike gurin kamar zan ce karamin gari ne ko kuma wuri ne da wadda bai da girma sosai, jaruman in sun je in an ce musu za a je wuri kaza da su sai su ce ba za su je ba. To abin da ya fi kama min hankali lokacin da aka zo ake cewa Adam A Zango cewa to fa zai tafi wancan gurin yayi wasa, amma ga yanayin gurin yace to ai ko da mutane 5 ne ko 3 ko 2 wadda dai masoyarsa ne, to lalle shi yana da niyya kuma zai je ya gabatar musu da wasa a gurin. To lokacin da ake wannan maganan da ya na ɗauka wasa yake yi, daga baya sai ce to a je mana aje a ga yanayin gurin. Lokacin da aka je aka ga gurin kuma gaskiya dai abubuwa daban-daban sun ban mamaki a gurin Hafsa. To su ma 'yan garin da aka ce musu ranar Adam A Zango zai zo wannan guri yayi wasa, to ba su yadda ba. Gaskiya ne. Saboda shi duk inda masoyin shi yake yana so ya ga ya burge shi akan abin da yake so. Shi yasa to Adam Zango yayi tattaki ya ce shi idan masoyansa na gurin koda 2 ne ko 3 ne ko 5 ne zai je gansu da kansa, kuma zai je shi abinda yake a wasu wurare su ma ya taka musu irin wannan rawan, saboda su ma su nishadantu kuma su tabbatar cewa wannan mutumin da suke kauna suke so ya zo ya musu abin da yake yi a ko'ina a duniyan da duk ya tafi domin ya gabatar da wasa. Ka san ma meni ya burge ni a lokacin da Adam A Zango zai je wannan guri yayi wasa, da farko ai mutanen ba su yadda ba, ɗaiɗaiku ne suka je, amma da suka je an ce Adam A Zango ya dira a wannan ƙauye, kwansu da kwarkwatansu tsofaffi kowa ya zo ya ga Adam A Zango. Ni ba Hafsat da na leka cikin hall din lokacin da na isa wurin, arena nake cewa to lalle fa ko da shike shi mai abin ya ce idan ya isa gurin ko da mutane 2 ya gani ko 5 zai gabatar musu da wasa. Na ce to bari kwantar da hanka, saboda gaskiya hall din ga kujeru empty ba kowa, amma kamar da kika faɗa kafin a ankara kawai mutane suka yi tuɓe, because sun ji an ce musu Adam A Zango fa ya zo yana wuri kaza yanzu yana shirin zai shiga wasa. Kan a ankara da na sake komawa cikin hall na duba na ga babu kujera ko ɗaya rage. To lalle yana da kyau ka kaunaci masoyanka, kuma mutane komin kankantar mutum in ya nuna yana tare da kai yana son ka, ya kamata kana harkar ka kai ma da shi. Zahiri shi yasa aka kawo wannan shiri ma domin masoya. Ai taken wannan yawa zango da masoya, saboda lalle su matso kusa su ma. To duk inda masoyan Adam A Zango suke a shirye yake da ya kai musu gudunmawa idan har suka gayyace shi. Saboda haka kada ku ji cewa wai Adam Zango na ji da kai ko girman kai ko baya so yayi wani abu ko kuma kaza. A ƙashin gaskiya idan ka matso kusa da shi za ka tabbatar da cewa ba haka halinsa yake ba. Mutum ne wadda baya da girman kai, ba shi da matsala ko kai komin kankantanka ko daga wani irin rayuwa ka fito, in ka matso kusa da Adam A Zango zai baka lokaci ya saurare ka. Idan akwai abin da zai iya maka zai maka, idan akwai wani bukata da kake da shi wadda kuma Allah ya sa zai iya, to zai kokari ya maka. Hafsa, kar mu cika su da surutu, mu ka musu yar waka. To me kallo da saurare, kar mu cika ka da surutu, bari mu sako maka wata waka guda ɗaya wanda za ta shaɗantar da kai, saboda kasance tare da mu a cikin wannan shiri na zango da masoya. Davio Speedy on the beat.
Yaro, yeah, they call it. Yaro, yeah, bakule. Yaro, yeah, just cool. You wanna buy jail? Samina mina, Oleo. dekale. You wanna buy jail? Samina mina, Figure. dekale. You wanna buy jail? Samina mina, Oleo. dekale. You wanna buy jail? Make a For the first time I saw this girl, I asked her, baby, what's your name? She didn't say her name, Nadija. Yarinyar na da kyan kama. I'm feeling testy. Some sexy. Today I'm lucky. Oh Lord have mercy. You wanna move fast? Baby girl, wind your waist. You wanna move fast? Yarinya, dance. You wanna buy jail? Samina mina, Oleo. dekale. You wanna buy jail? Samina mina, Figure. dekale. You wanna buy jail? Samina mina, Oleo. dekale. You wanna buy jail? Samina mina, Figure. dekale. Yaro. Samina mina, Yeah, they call it. dekale. Radio Speedy on the beat. Bakule. Yaro. Yeah. See, oh my God, you they make me mad. She say make I take her to my room, make we go do. If you do me, I do you. If you chop me, I chop you. If you dance, I go dance. Baby, do you know my name? They call me Zango. They say I'm the king of the Zanga. It no matter if you call me Hausa Jaga. Yau kan baka yi rawa ba don ni rawan kan nan gabaki ɗaya burkita ne yake yi. zan gyara To mai kallo da saurari da fatan ka ji daɗin wannan waka da muka saka domin nishaɗin ku masu kallon. sannan kuma kun san daga nan ne za mu matsa gaba saboda mu nuna muku yadda Adam Zango ya gabatar da wasa a wannan gari da ake kiransa kasuwa. A wannan kasuwa lokacin da Adam Zango ya tafi ya je gabatar musu da wasanni, ni na sha mamaki ko kuma ce na ji mamaki sosai da daga yadda mutanen garin da ake tunani da kamar ba za a je a kai musu waka ba za a musu komi ba, sai na ga sun mafi kowa iya wakan Adam Zango. Idan aka sako waka kafin Adam Zango ya fara waka sun ma dau waka sun tafi. Sa'annan wani abu da ya kara burge ni, na ga soyayyar da suka nuna masa ya zama da bambanci akan wanda na saba gani. Sun matso gaba, sun iso jikin stage kamar yadda kika san su rungumo shi saboda soyayya da sauransu. Mata a gurin da kai har mata da zaki gansu kamar iyaye ne amma sun iya wakan Adam Zango. To kaga sun tabbatar maka da cewa su masoyan Adam Zango ne na hakika, kuma wanda suke kallon fina-finansa da dukkanin waƙoƙinsa. Inda ba sa kallon fina-finansa ko waƙoƙinsa ba za su iya mamin ɗin waƙarsa ba. Gaskiya ne. To wa'annan mutane ba abin da za a ce musu, su ne masoyan gaskiya. To a gaskiya dai Hafsa, akwai abin da kullum nakan ce, shi masoyinka yakan bibiyi duk abin da kake sosai. Idan lokacin da ka saki wani abu kamar waka ko kuma fim ko kuma wani abu, duk inda ya ji sunan cewa wane kaza ya yi fim, wane kaza ya waka, za ki ga sun fita sun nemo sun saurari abin da ka yi. Wasu ma ba sa Instagram, wasu ba sa Facebook, amma suna can suna ta san abin da kake yi. Duk wani abin da ka yadda ka san su zo su daga ka sama. Zahiri. Kai akwai lokacin da Adam Zango yake gabatar da wani wasa, ni ina tsaye daga gefe ina kallon abin da ke faruwa. Kawai kan Adam Zango ya ankara, kawai wata mata ne wadan ce ta kai kusan kamar shekara 70 ko 60 haka, naga ta zo da gudu kawai ta rungume shi. Na san an ce Adam Zango ga wannan za ta rungume ka, na san zai ce a'a ta bari, amma bai ma sani ba yana waka kawai ta shigo kawai girif ta kama shi da gwada mar wannan soyayya ne da sauransu. Ko da shike a yawanci a ɗabi'unmu ba a san haka din, amma ba da san shi ba da sanin shi ba. Ita ma na san ba wuya ba da sanin ta ba, kawai a cikin yadda yanayin soyayyan da take mishi ta gane cewa kawai wannan mutumin kai ya ci a kama shi. Wasu za su kama hannun shi su gode mishi, shi Adam Zango mun gode da ka zo nan da sauransu. Saboda haka Adam Zango mutum ne wanda yake so kullum ya tabbata cewa
ya sadu da masoyarsa, sannan kuma abin da suke bukata a wurinsa ko wasa ko wani abu ya aiwatar musu yadda za su samu nishadi, yadda in suka koma gida za su yi ta bada labari ai yayi kaza lokacin da kaza yayi kaza da sauransu. Kuna nan ne tare da mu a shirin Zango da Masoya.